Nagode yalla bai, nagode. Yalla bai shine akan wancan mashin mai baki da kore. Shi zamu bi. Yalla bai ya kuma kake fuzo gudu haka. A hankali ya kamata mu je. Me yasa? Saboda bukata ta shine mu je daga gidansa. Gidansa nake so mu bi shi. Wannan fim din ba za ka same shi akan YouTube ba. Za ka iya kallon sa ne kawai akan wannan application din na Arewa Nishadi. Idan kana so kai download din application din, ka shiga zuwa adireshin da na ajiye a ƙasan wannan bidiyon. Za ka ga an sa adireshi. Sai ka danna. Bayan ka danna zai kawo kai zuwa wannan shafin, sai ka danna downloading. Bayan yayin downloading sai ka installing din shi. In ka installing din shi za ka ga ya sauka akan wayarka. Gashi nan. Idan ka shigo kan application din za ka gan shi a page na farko. Idan kuma baka gan shi ba, sai ka shigo zuwa menu na application din. Ka tafi zuwa Indian Hausa. Bayan ya buɗo ma Indian Hausa a nan za ka gan shi da duk wata fassara da aka ɗora wanda ba za ka same su akan YouTube ba. Mutane da yawa suna yin ƙorafi cewa ba sa samun sababbin fina-finai fassarar Hausa, saboda matsalar idan aka ɗora akan YouTube, wata ƙasar sun yadda a kalli fim ɗin. Mai fim ɗin ya yadda a kalle shi a wasu ƙasashen, wanda kai kuma ƙasar da kake ciki ba a yadda a gan shi ba. Wani kuma fim ɗin ba ma a yadda a gan shi ba kwata-kwata akan kowace ƙasa akan YouTube. Duk irin wanda kake so za ka same shi akan wannan application ɗin na Arewa Nishadi.